ka gina wani gida, ka gina shaguna, ka gina masallaci, ka gina makaranta, ka gina gidan marayu, ka gina asibiti, ka gina cibiyar koyar da sana'o'i, ka gina ɗakin karatu, ka gina ko ka bayar da jari, ana ɗaukar nauyin yara suna karatun addini ko na zamani saboda ƙarancinsu, ko ka yi waƙafi akan wani fanni ko akan wani al'umma ko akan wani littafi ko akan wani fanni, kamar ka ce fannin likitanci ɓangaren medicine ko ɓangaren gani ya yi kaɗan, don haka ga gidana bayar haya ana karɓar miliyan 100 duk shekara, a dinga ɗaukar nauyin yara guda 5 ko 6 gwargwadon abin da kuɗin ya bayar duk shekara. Idan sun ci jarabawa a ɗauki nauyinsu a basu scholarship su tafi su je su yi karatu, domin a samu ma'aikatan lafiya su yawa a cikin al'umma, musamman mata, ilimin mata. Ko ka ce zawarawa sun yawa, na yi waƙafin kantina na da ake karɓar kuɗin haya miliyan 50, wannan kuɗin a dinga aurar da zawarawa ana ba su jari. Ko kuma ka ga marayu sun yawa tunda kullum mutuwa ake yi, to na ba da waƙafin kantina na ko shaguna na ko gona ta ko kuma kamfani na percentage kada da za a dinga samu a ciki ko na mutu, a ware shi domin a dinga tallafa wa marayu karatunsu da iliminsu da walwalarsu. Ko kuma a'a ɗaliban ilimi na addini sun yi ƙaranci, mahaddatan ƙur'ani da mahaddata hadisi da fiqh sun yi ƙaranci, don haka duk ɗalibin da zai je Islamic studies ko zai je Arabic ko zai zo zaure gaban malami ya zauna ya kwashi karatu, to a dinga bashi albashi har na shekara 10 in yana wannan karatu. Ko kuma wani littafi ne aka daina karantawa ko sharhi ne ba a yi masa da yawa ba, ko masu karantar da shi sun yi kaɗan ko masanansa sun yi kaɗan, ka ce duk wanda zai je ya iya littafin can ya koya ya iya, zan dinga bashi albashi ya dinga koyan littafin, kuma zan dinga bashi albashi ya dinga koyar da littafin. So da haka kaga wannan ilimin zai rayu, saboda an samu kuɗi akan, ko kuma ka siya littattafai ka ba ɗalibai kyauta ko gurin kwana, ko ka sauƙaƙa musu, ka je makarantar allo ka ce duk ɗalibin da aka kawo shi ya karatu a makarantar nan, mutuƙa an tantance iyayensa, an tantance karatun zai yi, to ni zan dinga bashi abinci da sutura da magani har sai ya haddace Qur'ani ya koma garinsu. To duk wannan ana yin waƙafi a makarantar allo, ana waƙafi na makarantar islamiyya, ana waƙafi na rijiya, ana yin waƙafi na famfo, ana yin waƙafi na gidan nan na marayu ne ko gidan marasa lafiya ne, ko kai waƙafi akan wata cuta da take da wahalar magani ko take da tsadan magani, cewa duk wanda ya kamu da kansa ko wanda ake masa wankin koda ni zan dinga biyan kuɗin, ko kuma in mutum ya kasa biya zan biya, ko kuma masu sikila ni zan dinga sai musu magani a cikin wannan. Ka ɗauki wani ciwo mai wahalar warkewa, ko kuma wani ciwo mai wahalar magani, ko kuma wani ciwo da ba kowane talaka ne zai iya fito da shi ba, to wannan duka yana cikin wato abin da ake kira dangogi da kamanni da nau'uka na waƙafi. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.